Assalamu alaikum. Allah barka da aiki. Barka dai. Aiki. Barka jiya. Alhamdulillah. Daga ina zuwa ina? Allah bai daga gida muke zan kai madan asibiti. Okay. Za ka kai madan asibiti ne shine mota ta sha dare haka ta sha tintek? Allah bai yanayin nan ai ka sani Allah bai. Ta dan fi sirri haka ai ko? Okay, gaskiya ne ya fi sirri. Na tin permit ɗinka. Allah bai yanayin nan ne yanzu ai sai a hankali ka san abin da yake faruwa. Quiet da Allah. So kake ka ce mun baka da shi ko? Allah bai abubuwa ne sun yawa yalla. Okay, wait da Allah. Abubuwa sun yawa ka samu damar da zaka je kai tintek. Kuma shine permit din ne baka samu damar da zaka yi ba. Saboda ka raina hukuma. To wallahi aiki ya canja komai ya canja. Baka da wani escape sai na kai ka kotu. Allah bai hukuma ba a bar wasa bace. Na isa ne wasa da hukuma ne. Alfarma dai kawai za. Ko abin da alfarma ne sai na kai ka. Come out now. Come out. Aka ce come out. Kai hakuri Allah bai. Kai hakuri da Allah na baka hakuri. Ko abin da fa hakuri ne sai na kai ka dibishin billahi la ilaha illa huwa. Hauka yake? Kai hakuri. Kure na hukuma? Ina da patient. Abin da fashion kake da shi ka san zaka dauko fashion zaka zo min mota da tintek. Madan kin gani dai abin da nake baby me kake ta faman baka ya ce yayi hakuri yana ta faman baka hakuri sai kai hakuri tunda ya ce maka asibiti za mu je yana tare da patient amma sai faran yi abin da ya fi hakuri ya ban hakuri ban hakura ba akwai yadda za a yi da ni sai in baka abin da ya fi hakuri saboda na ga maganin ka kenan ya wannan ka sha ruwa kina hukare an gaya miki ni irin shashashan ma'aikatan nan ne albashi na ma kawai ya ishe ni ai idan na karɓi cin hancin nan bai yi wa sp makajin musa ocmtd adalci ba a rayuwa mutum mai kirki mai tausayi wanda ya ba mu gudunmawa wajen mu gudanar da aiki yadda ya kamata sannan kuma saboda rashin hankali ki zinka ɗaukar mun wasu shashashan kuɗaɗen ki wai kina bani saboda na kyale ku tafi ko Allah bai mun sani ana yin amfani da irin wannan tintin ana aikata laifuka manya-manyan laifuka daban-daban amma yanzu ai mana alfarma okay ka san dawo kuma shine baka je kai permit ba muna kokarin yi zamu yi insha Allah amma ai mana to ko abin da ya fi alfarma ce sai na kai ka office wallahi ta jama tunda kika kokarin bani cin hanci sai na kai ka office ni ba irin ma'aikatan da ake ba cin hanci bane ba SP maka ya ba mu gudun ba mai karfi gudun mu gudanar da aiki da yadda ya kamata kina kokarin ba mu aiki ko come out now da mi malam wallahi sai kun ji ta jama in ya ma ka dan in kara maka abin da ya fi kari ya fi karfin kudin ki shikenan mu tafi wallahi sai na kakko da bishi yalla bai ake sagen nan ne